Kai abokina kaga in na samu na sai da wayan na hayan cika ko wata 500 ce a bani bibo. Su Sabir, ya kuke? Lafiya Mune lau. a nan kenan. Yawan Sannu ya gida. lafiya. An yi lafiya? Abokina ka ga yarinyar nan da ta wuce ko? Wallahi tun wajen shekara ɗaya da ta sace min zuciya. Na rasa ya zan yi in ga mata. Ya kake gani? Kai Allah ko amma nake ganin kamar tafi karfin ka fa. Ai shi ta soyayya babu ruwanta da wani fin karfi ko wannan soyayya ce kawai. Ka san wani abu ma? A'a. Ina da number ta wallahi amma ban san ya za ba. Sai kamar test ne sai. Allah ko? Allah. Abokina, ta ma da fada. A ba. Allah. Abokina, ya mu gani. Ya mu gani ba. Allah ashe ma kamfani ne.